abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya. Mafi yawancinsu suna kasancewa ne a arewa, ba mu sani ba ko jahilci ne ko menene oho. A ce wai mutum zai je ya ɗauko bidiyon bawan Allah yana zaune bai ma san abin da yake ba, ka ɗauki bidiyon shi ka yada akan social media. Gaskiya abin nan da yake faruwa bai dace ba. Bidiyon sa wani bidiyo na tsarara, bidiyon tsaraici ya za a dinga tsiraita ana wannan tsakanin da Allah. Ni dai da Allah muna da, kun gane ko, ni ba wai ina wai tunanin wani ko bidiyo wani ya ce ni ba wani abu da nake na banza da na sani, ko wajen yan shaye-shaye wani masu sai da taba ko sigari ba na zama, amma ni abin ya bata min rai ne yanda mutane suke rayuwa kamar na dabbobi. Kawai sai ka je ka dauki mutum tsirara ka yada duniya ta ganshi tsirara, to sai kai me riba ka, me riba? Na rantse da girman Allah, ni ba wai zan yi wa mutum ko in kai shi yan sanda su hukunta shi bane. Wallahi duk mutumin da ya sake tsautsayi ya saya min wannan, in ba kai yanzu tsaya ni abin da nake ma faɗi me zan wallahi dan zan iya ba mutum sata. Wai ka dauki tsiraicin mutum, ka gani, ka je ka sa duniya ta gani, ka tona mai asiri ba kenan. Wannan ai hauka ne. Me annabi cewa duk wanda ya rufa mu musulmi asiri Allah zai rufa. To hukuncin zina daya suna kwaikwayon rayuwar turawa. Tsaya ka ji zina. Wai kaji tsaya ka ji maza zina ma da ake yi sai da Allah ya ce sai an samu shaidu kwarara guda 3, kuma sai an samu mutum ma turmi da tabarya. In aka ce yanzu mazanata suna zina sai mutum 2 ya zo ya tarar da su, na 3 yana zuwa sun riga sun tashi sun gama shirya sun sa kaya, baka isa ka je ka bada shaidar ka ce ka gansu ba. Baka isa ba. In ka je sai ka sha bulalai. Amma kai dan adam ka zo ka dinga kokarin wai sai ka tona wani asiri, ina ake haka rayuwa? Allah ma bai san wanda zai yi. Wai cewa take wai ita bulufin ma da koma. Bulufin. Wai menene dan an yada hotunan tsaraicin jarumai? Ka gani ko su kuma wayannan jahilan wayannan su ma su suke ja mana wani zubin ake raina mu gaba ɗayan mu. Ana ganin kamar ba mu san ma me muke ba. Wannan ba magana ba ce ba. Mu muna roƙon Allah ya shirye kowa. Kowa Allah ya shirye shi, da mutumin da yake aikin banza da wanda yake na kirki. Allah ka shirye mu gabaki ɗaya ka sa mu a gidan aljanna. Shine abin da ka ji da abin da yake gaban ka riƙe Allah, ka riƙe ma'aiki, ka zauna da iyayenka lafiya, wallahi babu wanda ya isa ya ga bayanka. Amma wani magana wani a zo ana ta wani, su masu yin magana ma an kada ko bidiyon abin da suke yi to wani ma in ka na rantse da Allah, in irin binciken nan ne mutum za a dinga yi, wani in ka binciko abin da yake ma ba za ka iya wani abu. Na rantse da girman Allah ko Allah sai ya basu da talauci, za ga cikin talauci. Duk masu yin abin ba wallahi duk masu neman su bata wani za a gansu kullun a tsiyace suke. Ku kuma wayanda kuke yi din kuma ya kamata ku yi wa kanku fada. Nan zaka ga sun zo suna neman ka ba su 1000 ko 500 su ci abinci. Ni abin da nake tunani tsakani da Allah, malaman mu ya kamata su shigo wannan abu, saboda yanzu social media ba kullun suna magana. Social ka san menene ba a yi. Wani malami ko da na saka wani malami ya ce a daina bin diddigi al'aurar dan wanka musulmi. Haramun ne, gaskiya ne, hadisi ne ma, talauci ma ke kawo. amma wai mutane wai ba su gane ba kawai saboda sannan kuma ku jarumai masu yi kuma ku ji tsoron Allah. Kusan Allah na ganin ku, ko ba an daura ku akan social media ba. Da aka ce suna zuwa suna bin wai manyan mutane suna musu wannan abin, na rantse da girman Allah ni ina ba manyan nan shawara, duk yarinyar da ta kuskura ta yi maka wannan abin, kar ka sa 'yan sanda a ciki, wallahi ka ɗebo 'yan daba su gididdiba 'yar kutumar bura uba sheke. Mu ba mu ce mun daure Allah, mu ba mu ce wai mun daura gindin a dinga iskanci ba, haramun ne, ba kyau. Kuma manyan nan ku daina. Kuna da iyali, kuna da mata, ku rike matanku, ku tsaya da iyalanku, amma babu inda aka ce wai dan mutum kuma ya zo yana wani personal rayuwarsa, wannan tsakaninsa da ubangiji, ka bashe rayuwarsa, ka bashe wannan ɗinsa da ubangijinsa. Amma ka zo kana bin diddigi, kana bin sai ka tona mutum asiri, haramun ba kyau. Annabi ya faɗa ba kyau. Amma mutanen mu saboda jin a ci gaba da yi. To ku masu yin nan, akwai wayanda ku masu yin, akwai lokacin da zai kai za mu fara kiran suna one by one, saboda duk mun san su suna nan a boye. ne wallahi. Suna nan a boye. Allah ya shirya. Allah ya shirya.